Sannun ku da warhaka. Ina muku maraba da zuwa ajin koyon hanya akan karatuttukan yanar gizo. Yanar gizo yana amfani da malamai a duk fadin kasar don kirkira aji da kuma lissafi mai sauki don amfani da kayan aiki wanda ke taimakawa malamai su tafiyar da aiki. A cikin wannan hanya zan nuna muku yanda ake daidaita da amfani da dukkan karatun yanar gizo. So mu fara mu gani. A wannan bidiyon zamu kalla yanda ake amfani da sabon ajin gogo. In kun saba da tsoho ku taba amfani da ajin gogo ba, wannan zai taimake ku da fara da sabon tsarin karatun gogo. Gani nan a google.com na shiga cikin asusu na kuma ina son na fara da ajin gogo. Kila da dalibai ko masu sauraro na zan je wajen alamar aikin gogo sai na danna na nemo aji. Gashi nan sai mu juya zuwa shafi na biyu na aikin gogo. Kila ba zai zama yana wajen ba, amma in baya wajen sai a madadin ku je aji.google.com a sami shiga ko dawowa akan maballin zai kai ku ajin gogo. In kun gani da kyau ina da tashi a nan da aji da na kirkira a baya. Yanzu mu yi magana na minti akan dalilin amfani da ajin gogo. Wannan tsarin don taimakon karatun dalibai kuma taimakon dalibai wajen koyarwa a aji. Wannan LMS ne wato tsarin gudanarwa na koyarwa da zuwan sabon gogo din nan. Ajin gogo ya zama na LMS. Abu na farko don amfani da ajin gogo bayan an shiga asusu wato account sai a danna alamar plus don kirkira ko shiga cikin aji. Za ku ganshi da kyau. Da farko zan danna cikakken allo, na biyu zan zuko shi gaba don ku ga komai da girma a allon. Zan fara danna kirkira ko shiga aji. Zan je na danna alamar plus. A wannan yanayi zan kirkira aji. Zan danna kirkiran ajin. Ana min gargadi akan wai amfani da aji a makaranta da dalibai. In an yi ba za a iya amfani da asusun ajin gogo na dalibai ba. Dole sai an samu asusun ilimi na GSuit na kyauta ta hanyar makaranta. A tunanina duk masu kallo halin da kuke ciki kenan. Kuna da asusun GSuit daga makarantu amma akwai mutane da suke amfani da ajin gogo ta wasu hanya ba lallai ya kasance daga makaranta ba da dalibai. Zan duba akwatin nan. Da na ci gaba sai mu fara kirkiran aji. Bari in ce na yanke shawarar bayar da aji don koyar da turanci. Zan rubuta sunan ajin, sashin aji ɗaya ne. Zan kira shi sashi ɗaya. Amma ana koyarwa a makarantar secondary ko in akwai lokacin aji a ba haka za ku yi amfani da sashi a matsayin lokacin aji. Abu na gaba shine taken zan danna kirkira sai ya kirkiro min ajin. Wancan yana magana game da babbar sashi uku na ajin gogo. Muna da ajin mu shirya abin ciki, za mu tambayi aikin ƙarshen mako, ƙari da aikin aji. Muna da waje da za mu iya sadarwa ba tare da aji ba kuma muna da mutane inda za mu tsara waye a ajin. Waye za mu gayyata zuwa ajin da sauransu. Waɗannan su ne manyan wuraren karatun gogo da ya zama dole ku saba da shi wannan hudun. Kwara, aikin aji, mutane da kuma saiti. Mu fara da kwara wato stream. Kamar yadda na faɗa a da, kwara yana bani damar sadarwa da yin aji. Zan iya bada sanarwa kuma zan iya amsa ma ɗalibai. Yanzu bani da ɗalibai a ajin. Zan nuna muku yanda za su shigo a minti kaɗan. Bari na ɗan nuna muku yanda za ku yi amfani da kwara ku aika da bayani zuwa ga ɗalibai. Mu je can ƙasa zuwa ƙananan kusurwa ta dama da na alamar plus zai fito da zaɓuka. Zan iya sake amfani da wanda na taɓa amfani da shi a da. Ko zan iya kirkira sabon sanarwa daga farko. Abinda zan yi kenan. Zan danna kirkira sanarwa. Ajin gogo yana son na zaɓa wanne ne. Masu sauraro a nan shin gabatarwa zuwa turanci ko ajin Spanish na biyu. In kuma ina so zai zama na duka biyun amma yanzu na gabatarwa zuwa turanci ne kawai. Abu na gaba zan so na aika ma duka ɗalibai ko kaɗan daga ciki. Zan bar shi ma duka ɗalibai. Yanzu zan saka sanarwa ta buga a nan wajen rubutun. Ku tuna ku karanta da kuma shiga cikin ajin kulli
ranan Juma'a. Wannan shine sanarwa na. Yanzu in ina so zan hada abubuwa ma sanarwar, zan hada a kwafin na bayanin aji ta saka daga computer. Zan iya zuwa jerin aikin kwanan nan, zan je Google Drive ko abubuwan da na ajiye a Google Drive. Wannan saiti mai kyau ne, dan zan iya fito da su daftarin aiki ko file na hada a sanarwar. Za a iya hada da Google Drive kuma da wasu zaben da na nuna a nan. Zan iya hada bidiyo daga YouTube ta amfani da URL ko na duba YouTube na nemo bidiyo musamman kuma zan iya saka hanyar hade hanyar yanar gizo dan samun komai. Amma yanzu ina murna da wannan kawai. Yanzu zan danna saka kuma dalibai na za su ga sanarwar nan da nan ko na danna kibiyan nan sai na zaba tsarin aikin. Maimakon a saka yanzu zan fi so sai karfe 8 danna wannan kuma ba na son na saka 3 ga Satumba sai nan da 14 ga Satumba. Zan danna tsari yanzu ina da sanarwa na ajiya ba za a saka shi ba tukun sai 14 ga Satumba. A tunani na wannan yana da dan sauki wajen sanarwa duka dalibai a aji kuma zan iya bada amsa ma dalibai. Yanzu zan iya ganin abin da dalibai suka sa da lokacin da zan bada amsa da sauransu. So ku yi tunanin shi kamar Twitter ko Facebook yanda labarai yake zuwa muku da yanda za ku yi. Kamar haka ne a nan ajin Google. Yanda na aika ƙarsa sanarwa da kuma abin da dalibai suka saka. Dalibai suna tambaya zan iya bada amsa. Yanzu yanda na saka sanarwa duk sabon sanarwa zai saukar da sanarwa na gaba. Ƙarsa sai ya zama jerin sanarwa da sakawa. Yawwa, mu ci gaba da aikin aji. Madayawan mu wannan zai zama zuciyar amfani da ajin Google. A nan shafin aikin aji za mu kirkira aikin gida da tambaya. Za mu yi amfani da batu, shirya aji da kayayyaki da naura kuma za a iya order aikin yanda muke son dalibai su gani. Mu gane Google ke nufi. Za mu fara da kirkira batu. Zan danna kirkira batun mu zai zama Basic English Conversation. Na danna kara, yanzu ina da batu. Yi tunanin kowane batu a matsayin aiki ko na'urar koyarwa aji. Yanzu zan danna wani batun kamar English Family Vocabulary. Na kara dan na sake order su. Da kyau zan kirkira batu kuma na danna kara. Yanzu in ina so na sake order wannan zan danna akan S3 da zabar matsawa sama ko ƙasa. Haka ake yi in za a sake order batu wato topics a ajin Google. Duk da na samu wannan shafin da aka kafa yanda nake so ya zama na samu batu guda 3 wani batu ne gaba ɗaya ya zama fanko zan kirkira abu. Zan kirkira aikin gida. Zan tabbata na kirkira aikin gidan magida kuma kungiyar dalibai. Sai kuma na bashi suna. Zan kira hiran da wani dalibi. Zan rubuta umarni. Akwai wasu umarni da na saka. Na gaba zan saka ma'ana wato point saboda ya zama mara izini ko zan ce yana da ma'ana point 100 ko 50 ranar karewa. Yana da amfani. Zan iya saka ranar karewa duk abinda na ga zai kyau. Za a iya sa lokaci in aikin yayi. In kuna so kuma zan iya hada yanda nayi a kwara wato stream tare da sanarwa. Zan iya amfani da Google Drive. Zan iya saka bidiyo daga YouTube da hanyar hadawa. Yanzu ku kalla idan na sanya wannan da na sanya wannan sai a kara aikin gida majerin aikin aji amma ba shi da tsari da na gina a nan da batuna. Abinda ya kamata maimakon ajiyewa da na kara a cikin ɗaya daga batun wato topics yanzu zan gyara zan zo nan wajen this 3 danna na kara inda ya ce batu zan canza zuwa ba batu ba zuwa Basic English Conversation. Danna ajiyewa aikin gida yana sabon tsari a Basic English Conversation topic. Yanzu zan iya kirkira tambaya da tunanin tambaya a matsayin tattaunawa. Tambayan shine me amfanin inganta kwarewar turanci. Zan iya saka umarni yanda nayi da aikin gida.
zan iya canza namban fanci wato point darajar ranar karewa da sauransu. Zan zaɓa batu na Basic English Conversation. Zan saita tambayan rubuta a nan amsan amma lura idan akwai zaɓi da yawa ɗalibai za su amsa juna kila ina son ɗalibai su gyara amsoshin su ko kila su yi kuskure. Zan danna tambaya don ƙirƙira da buga tambayan ko zan tsara ma nan gaba yanda na yi magabatarwa. Zan danna tambaya sai ya tsara tambayan a Basic English Conversation Topic. Kuma yana gaba tunda mutane na juya aikin nan kuma ɗalibai na magana da junansu ko amsa tambayan. Zan danna wannan musamman don ganin mutane nawa aka sanya. Zan kuma iya ganin aikin gidan ya nuna jerin ɗalibai da suka yi aikin. Zan kuma sa maki na yi bitan aikin. Haka kuma na tambaya zan ga wanda ya shiga ya amsa tambayan kafin mu je shafin aikin aji. Zan nuna wasu kayan aiki da muke da su. Na ɗaya shine fayil ɗin aji na drive. In na danna zai kai ni fayil da na ƙirƙira a Google Drive. Ɗina yana da alaƙa musamman da ajin Google. Zan iya saka daftarin aiki a nan kamar dokokin aji, takardar bayanin aji, izinin jirgi, abubuwa haka. Amma ina so zana daga kuma zan samar da ɗalibai a aji na fasali mai kyau. In dai ba ku san yadda ake amfani da Google Drive ba, ku kalla shiri na nan akan Google Drive. Amma ina son yadda nake da fayil da aka ƙirƙira don ni inda zan saka fayil ɗin ɗalibai na akwai alama na kalandan Google. Inna danna zai kai ni kalandan Google. Zan ƙara aukuwa zuwa aikin kalandar, zai ƙirƙira min aikin kalandar. Zan iya ƙara aukuwa na kalandan don ɗalibai su ga abu na gaba. Gaskiya wannan shafin aikin aji shine zuciyan aikin Google. Ina tsammani yana da kyau sosai da tsari. Saiti ne mai kyau. Ta dama muna da mutane kuma a nan shafin mutane ya bada jerin malamai ɗalibai da suke aji. Yana kula da mutanen gidan ajin a shafin. Zan ƙara mutane a hanya. In kun tuna a farkon shirin na nuna muku zan iya ƙara aji ko ƙirƙira aji. Sai na zaɓa ƙirƙira aji amma ɗalibai da suka shiga asusunsu na Google za su iya ƙara aji ta amfani da lambar nan don shiga wannan ajin da nake koyarwa. Akwai inda za ku ƙara ko ku danna maɓallin gayyatar ɗalibai. Sai a rubuta suna da email ko jerin email sai a gayyace su cikin ajin. Yanzu mun kalla babban yankin aiki na Google kashi 3 da 4 da ya kamata ku sani mu duba. Na huɗun wato saiti. A nan saiti zan gyara takin ajina, zan iya canza lambar ajin ta gyara saitin, zan iya sawa babba ko ƙarami don ɗalibai su gani. Zan iya kwafa, zan iya musakin lambar. A saiti zan iya canza yanda ƙwara wato stream yake ɗalibai. Za su iya saka abu da sharhi ko sharhi kawai. Ko ina son malamai ne kawai su yi akwai zaɓuka sai na ƙarshe ina son na nuna abun da na goge. Ta tsoho malamai ne kawai za su ganin abun da aka goge. In ina son ɗalibai su gani zan kunna na ɗan kashe. Zan fita daga saitin aji. In dai saitin ajin ku da bambanci don kuna sashin asusun makaranta ne. Makaranta ne ke gudanar da shi inda suke son ya zama. A nan zan je kusurwan hagu ta sama. Zan danna S3 zai buɗe gajeren hanya. Farko koma ne shafin ajin Google inda ya ce aji. In na danna zai kai ni inda zan shiga asusun ajin Google ɗina. Amma irin haka ne ɗalibai za su gani. Malamai 4 ko 5 suna amfani da ajin Google. Kowane aji zai nuna a saman nan. Sai na danna wanda nake son mu'amala da amfani. Za mu je fayil ɗin aji ta danna nan kuma za mu danna S3 a yi haka ma malamai. Ku kalli abin da zai yi. Zan iya kwafan aikin nan ƙila ina son na koyar kuma nan gaba. Zan kwafa na canza sai na danna kwafa. Yanzu ina da shi amma ban da ɗalibai. Duka aiki na nan. Saiti komai da na yi amma ɗalibai ba za su kwafa ba. Za ku iya taskan aikin ƙila ba kwa so kuma ba a koyarwa kuma ko da ɗalibai ba za ku iya canza ba. Za ku iya gani a ajin taskan ku.
A tsarin aikin aji, zan danna taska. In naje, yana da zaɓuka na taskan aji. Yanzu akan tsarin ina da hanya zuwa kalanda da kuma duka ajin wanda nake ciki. Marsaitin, ila ina son na koma na yi gyara abinda zan yi kawai. Na koma na danna disk ukun nan. Sai na danna gyara. Zan yi ina yi don na nuna muku abu ɗaya na ƙarshe na saiti aikin ku a nan ajin gogo. Ba ni da zaɓi a kan hoto da aka saka a nan. A nan ya yi kyau ina so, amma gogo ya zaɓe su da kanshi. In ina so zan je wajen zaɓen taken team. Zan canza taken daga tsohon akwati zuwa wani abu daban ƙila wannan takardan a nan. Don na zaɓi ajin taken team zai canza. Za ku iya saka hotonku daga kwamfuta sai ku ƙara a nan a matsayin sito. Don aika dalilin da ya kamata ya yanke a nan game da hanyar haɗi, ku danna nan akwai zaɓi na nuni. Farko, ku yanka kuma don taimakon ɗalibai shiga cikin aikin. Ina ga wannan sabon aikin ajin gogo yana da matuƙar kyau. An haɓaka shi babban ci gaba. Ina son yanda ake tsara abu a ciki. A nan a cikin aji sai kawai mu danna mu ga aikin da aka shigar sai mu saka mu aikin makin da ya kamata. Na gode da kallo, ina fatan shirin nan zai muku amfani in kun ji daɗi. Ku je shafinmu na yanar gizo, wato don koyon abubuwa masu inganci. Na gode! Ga tambayoyi nan ku ba mu amsa. Tambaya na ɗaya za a amsa gaskiya ne ko ƙarya. Shin ɗalibai da suke amfani da haɗin na'urori game da wayoyi, alluna da kwamfutoci duk suna iya shiga can cikin ajin gogo? Gaskiya ko ƙarya? Tambaya na biyu. Karatun gogo kawai yana biyan kuɗin da kowane ɗalibi a shekara kamar nawa? A 1,000, B 2,000, C 4,000, D 0. Tambaya na uku. Girman ɗalibai a cikin aji sun iyakance ka wannan adadin kamar nawa? A 35, B 50, C 100, D 1,000. Tambaya na huɗu. Ana iya ƙara ɗalibai a cikin aji kamar haka? A ɗalibi na iya shiga da lambar aji. B kowane malami na iya ƙara ɗalibai ɗaya. C za a iya ƙara ɗalibi a MRC in suna cikin ƙungiyoyi. D duka wannan. To ku turo mana amsoshinku. Ku turo da amsoshinku ta saƙon rubutu zuwa wannan lambar na sama.